taro uban matasa, kwankwaso baba uban marayu. Duk wanda ya bar amana sai ya koma dauke. Sun kasa zuwa da canji sai ka hau zakin arewa. Sun kasa zuwa da canji sai ka hau zakin arewa. Jagoran tafiyar amana dan Musa zaki uban gayya. Musa zaki uban gayya. Talakawa sun aminta da kai dan ka saba da jure wuya. Duk inda kake amana ce. Rigingina bai zama kayi kwankwasa takura azabar makiya. Musa zaki uban gayya. Guda a cikin dubu kwankwaso siyasa ba kai dariya. Duk inda kake amana ce. Shigar ke gudu kai ke da dawakai har da mamaya. Musa zaki uban gayya. Ko yau in sun kasa ka samun san hajar ka za a siya. Duk inda kake amana ce. Abba gida ka karɓi na kwankwasa tarnakin makiya. Musa zaki uban gayya. Kamar da Amina Abdulsalam ko kun ka buge mujin ajiya. Duk inda kake amana ce. Da dangon ginshikin tafiya ko an ka gani sau na gaba. Musa zaki uban gayya. Almada gini in har ka fito makiya ba sa gani ba. Duk inda kake amana ce. Ahmad Garban fice kwadai bai saka zuwa gaban takuba. Musa zaki uban gayya. Kuma sai ya kunci sanyawa da akwai kirjin biki a gaba. Alhaji Naziru Saudat bai sauke tafiyar amanar ba. Ture hidima da kai kawo shi bai sakaci mu koka ba. Shi ke firgita yan gaba. In ya tashi ba za su motsa ba. Ba a fi shi wajen mutane ba. Shi ya dau nauyi na wakar bai so mu yi shiru mu zauna ba. Sai ka kwankwasa madugu dan damarar ba za ta kwance ba. Rana ka Aliyu haidar baba batun ka ba za na daina ba. Da taro uban matasa, kwankwaso baba uban marayu. Duk wanda ya bar amana sai ya koma dauke. Sun kasa zuwa da canji sai ka hau zakin arewa. Ga jagoran arewa nan guda ɗaya wanda ya zarce yuyuyu. Wanda belayin ka ya shiryu. Dan Musa ba sa an ka yanzu inda mun jama'a ake zance. PDP yanzu dirkar ta kwankwasa ne an daina zaurance. Da kudu da arewa na zance. Talakawa ne suke zance. Kai kadai ne sun ka tantance. Da kudu da arewa na cewa a baka kasar ka gyara ta. Tunda tsoho ya gaza yanzu ya dawo tafiya ta tatata. Sun mai da hannun agogo baya in aka bar su kasan su sai data. An dawo rakiyar su baba dan Musa kai za ka sai tata. Shakundin waza ya daga yatsa in maganar siyasa ce. Kwankwaso baba uban marayu. Duk wanda ya bar amana sai ya koma dauke. Sun kasa zuwa da canji sai ka hau zakin arewa. Da taro uban matasa, kwankwaso baba uban marayu. Duk wanda ya bar amana sai ya koma dauke. Sun kasa zuwa da canji sai ka hau zakin arewa. Bismillah madogarar bayi Allah da ya san mutum ne. Dan Musa zaki uban gayya. Kyautarsa tana isa gun mai tafiya har ma na zaune. Duk inda kake amana ce. Shi ya zakara da tara Allah ya yi zabo da zane. Dan Musa zaki uban gayya. Shi ya zaki da ƙarfi ya ba aku baiwar magana ne. Duk inda kake amana ce. Allah da kare kwankwaso baba dutse mai rose tukwane. Madugun tafiyar amana tauraron kudu har arewa. Da taro uban matasa, kwankwaso baba uban marayu. Duk wanda ya bar amana sai ya koma dauke. Sun kasa zuwa da canji sai ka hau zakin arewa. Ko da yaushe zan yi waka baiti sai na wa ma'aiki. Dan Musa zaki uban gayya. Sarkin sakutar halittu mai kyau mai haske da sheki. Duk inda kake amana ce. Dariya bai kirkila ta baya amma baya zaki. Dan Musa zaki uban gayya. Hadar bayi da Allah shi aljanna ta ka doki. Duk inda kake amana ce. Shi rabbi ya bai wa tsarki tun daga zuciya har a baki. Bargon sutura Muhammadu mai ceto ranar tsayawa. Da taro uban matasa, kwankwaso baba uban marayu. Duk wanda
masa jagora